Sanata Barau Jibrin ya buƙaci shugaban Amurka Donald Trump ya gaggauta baiwa Najeriya haƙuri bayan janye kalamansa na barazana. A wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, Sanata Barau ya ce baya shakkan faɗar hakan, ko a gaban Trump ne zai faɗa masa kai tsaye cewa ya karya doka ta ƙasa da ƙasa, kuma hanyar da yake bi ba ita ce mafi dacewa ba, saboda haka wajibi ya bada haƙuri domin kiyaye mutuncin ƙasashe da doka ta ƙasa da ƙasa. Mataimakin shugaban Majalisar Dattawan Najeriya ya kuma yi Allah wadai da maganganun da shugaban ƙasar ta Amurka Donald Trump ya yi na bayyana Najeriya a matsayin ƙasƙantacciyar ƙasa tare da barazanar kai hari saboda zargin kashe Kiristoci. Sanata Barau ya bayyana wannan a matsayin abu mafi muni ga Najeriya, cin zarafi ga ikon ƙasa mai ‘yanci da kuma hawan ƙawara ga ƙa'idar diflomasiyya ta ƙasa da ƙasa. Ya ƙara da cewa duk wani ɗan ƙasa da ke girmama doka da bin ƙa'ida bai kamata ya yi irin wannan barazana kai tsaye ba, kuma abu ne da ba za a amince da shi ba, wanda ya kamata ya janye cikin gaggawa kuma ya nemi afuwa ga Najeriya. Sanata Barau Maliya ya kuma ce idan akwai damuwa game da abin da ke faruwa a wata ƙasa, akwai hanyoyi da doka ta tanada ta Majalisar Ɗinkin Duniya, amma yin barazana kai tsaye abu ne da ya saba wa tsarin diflomasiyya da kuma dokokin duniya. Ya jaddada cewa Najeriya ƙasa ce mai mutunci da cikakken iko, kuma ba za ta lamunci tsoma bakin wata ƙasar waje ba, tare da cewa ba za a yi shiru ba idan aka ci mutuncin Najeriya. Wannan na zuwa ne bayan ƙungiyar dattawan Arewa ta Northern Elders Forum da Miyatti Allah Cattle Breeders MACBAN sun yi Allah wadai da furucin na Trump. ‘Yan ta'adda fana ci gaba da matsawa al'umma a ƙauyuka daban-daban a jihar Kano, musamman a Shanono da Tsanyawa, da yanzu haka suka sake komawa bayan arangamar da aka yi da su da sojoji, har ta kai da sojoji sun kashe akalla 'yan bindigar 19. A daren ranar Juma'a nan, wato 7 ga watan 11 na shekarar 2025, rahotanni sun tabbatar da cewar 'yan bindigar sun ƙara yin ayari daga jihar Katsina, sun afka ƙauyen 'yan Ganau da yankin ƙauyuka da dama a wannan ƙaramar hukuma ta Tsanyawa a jihar Kano, da suka shiga suna harba-harba ɗauke da bindigu, suka haɗa kan shanun mutane tare da fita da su, suka kuma gangara jihar Katsina, kamar yadda shaidun gani da ido wasu daga cikin wanda al'amarin ya faru da su suka tabbatar. Yau fa gidanmu suka je man 'yan Ganau, karamar hukumar Tsanyawa. Wallahi yanzu nan kane na ya kira ya ce gayi sun ta kofar gidanmu. Kane na ya kira ne ce gasu a cikin garinmu. Cikin garinmu gaba daya ɗan Ganau mai gauka. Kuma garin babu wani daji ma da zaka ce wani abu nan. Malaka babu wani daji. Daga cikin karamar hukumar Tsanyawa titi ne zaka biyo, babu rami ba komai har cikin garinmu. Suna da yawa suka je? Sun ce suna da yawa. Sun kakkasa kansu ne kawai, sun watsa a cikin garin ne kawai. Suna da harbi. Sun fara harbi. Sun fara harbi. Wallahi tallahi wannan kane na ne ya kira ne ya ce min ai ga su zaka ma sun fita da garin sun shiga daji. A wannan nace to su hau sama. Ga mu bishiyoyi kawai su hau sama. Ne kuma koyi a ciki ba, tunda ba jeji bane garin mu. Kan hanya ne. Ba jejin da wa'annan mutanen za su koyi a garin mu, babu. In kuma da za a yi kwandanin nasu, babu yanda za a yi masu fita daga wannan area gaba daya. Wallahi tallahi yanzu haka abin da ke faruwa. Wannan yana zuwa cikin ƙasa da sati guda da samun rahotannin kai hare-haren su da suka kai a wannan ƙauyuka, wanda kuma rundunar sojin Najeriya suka yi musu kwanton bauna tare da far musu har suka kai ga kashe 'yan bindiga 19, ko da cewar a wannan arangama ma an rasa rayukan sojojin Najeriya guda 2, wanda kuma 'yan bindiga suka sha alwashin sake komawa garin. Hakan kuma ta faru, suka koma a wannan dare na ranar Juma'a, duk da cewar a wannan karan babu rahoton yin garkuwa da wani ko kuma rasa rai, baya ga harbe-harbe da suka yi da kada shanun mutane suka tafi da su.